irin wannan zama ita ce wadda ake a dukkan sallah mai raka'o'i guda biyu. Duk sallah mai raka'o'i guda biyu wannan ita ce zamanta. Kun ga sallan asuba wannan ita ce zamanta. Daman duk sallah mai raka'a guda biyu to zaman tahiya kwaya ɗaya ce dama. To iya wannan zaman kawai ake. Duk sallah mai raka'o'i guda biyu karka tambaya har da sallan kaza da kaza da kaza gaba ɗaya. Duk sallah mai raka'o'i guda biyu ka kiya ka'idan nan wannan kawai ake. Daman sallah mai raka'o'i guda biyu zaman tahiya kwaya ɗaya ce. Da haka da asuba da wadda ba asuba ba duk wannan zaman ne inda raka'o'i guda biyu ce. To duk sallar da kuma ta kai raka'a uku wannan jama'a shine malamai suke kiran shi da at-tawarruk. Don haka duk sallah mai raka'o'i guda uku ko hudu ita kuma ga zamanta. Amma ku kiyaye fa zaman ƙarshe ne zan kwatanta. Duk sallah mai raka'o'i guda uku ko hudu to zaman ƙarshe zaka canza. Amma zaman tahiya na farko to wannan zaka yi. Ku kiyaye wannan dinnan da na ita za a yi. Ina fatan an fahimta wannan. Kuma ka kiyaye zaka kafa wannan ne kun dai ga yadda ne ba sai na yi bayani ba hatta yatsunka da su lankwashe su ma su fuskanci alkibla ne. To wannan zaman duk sallah mai raka'o'i guda biyu ita ake kamar yadda na faɗi. To idan kuma sallah mai raka'o'i guda hudu ne kun ga za a yi zaman tahiya guda biyu ko to zaman tahiya ta farkon nan ita ma wannan ake. Zaman tahiya ta ƙarshe sallah mai raka'a guda hudu ko uku kun ga tana da zaman tahiya guda biyu ne kamar yadda nake maimaitawa. To na ƙarshe to shi kuma zaman za a canza ga wadda za a yi shine malamai suke kiran shi iftirash. Bari nuna muku shi jama'a a aikace. Wannan zama ga yadda take za ka iya yin haka. Wato ana so ka zauna akan wannan duwawunka na hagu. Ka zauna a kanta kun gani na zauna akan wannan bangaren to wannan shine abin da ake bukata. Naka za ka iya yin haka kamar da ka kafa shi a wancan. An fahimta ko jama'a haka. Kun ga gashi nan na fita ya fita nawa yayi ko ku fahimci yadda ne zaman fa ku dan dubi nan bari dan karkato jama'a duk sai an dan a fahimta kun gani shigo da wannan kafa ta ce ta ainihin hagu wannan kuma ta dama ce sai na kafe ta haka ake so ka kafe ta an fahimta ko jama'a alhamdulillah. To wannan zama ita ce ake a dukkanin sallah mai zaman tahiya biyu. To zaman tahiya ta ƙarshe to wannan zama ake. An fahimta ko jama'a tura ma 'yan uwa musulmi su san wannan kada ka yi rowa. Idan kuma wannan yana maka wahala wani ya ce min malam ina shan wahala to zaka dan iya haka sai ka dan bar shi haka. Ina fata an gane aka dan iya yin haka. Duka ya tabbata babu laifi insha Allah. Allah madaukakin sarki mana albarka da mu da wanda suka yaɗa wannan bidiyo. Jama'a ƙarshe islamiyyar mu ta online wadda muke gabatar